Ya mai girma mai shari'a, akwai ma'azu Shehu da ka ba likitoci ka ce a je a gwada kwakwalwarsa wanda za a ba da belinsa wanda yake tsare a gidan gajiyayyu. Ya mai girma mai shari'a. Ina ma'azu Shehu, a fito da shi gaban kotu. A bisa abinda gwaje-gwaje ya nuna mana, Malam Ma'azu ka samu lafiya, don haka wannan kotu mai adalci za ta bada belinka a bisa shari'o'i guda biyu. Na farko za ka dinga share mirkatu da sassafe da ebo ruwa. Na biyu kuma za ka dinga share masallacin Malam Abba duk lokacin da aka tashi yin sallah. Ya mai girma mai shari'a, za mu saurari shari'a. Wani bawan Allah mai suna Ali Idi ya kawo karar Ikenna Inyamuri akan ya karbi rancen kudinsa naira 3,000, inda yanzu kudin nasa ya hauhawa ya kai kimanin 43,000. Yanzu haka Ikenna ya ce ko ya bashi kudinsa ko ya yanki naman jikinsa kilo 1. Al'adar Ikenna yana ba da bashi da kudin ruwa, inda kudin ruwan in ya hauhawa har ya kai kudin gidan mutum, yakan karbe gidan ya mai da mutum dan haya a ciki. Wannan shine ya mai girma mai shari'a. Kotu tana so Ali Idi ya ƙara mata bayanin abin da ya faru tsakaninsa da Ikenna Inyamuri. Ya mai girma mai shari'a, abin da ya faru shine na je wajen Ikenna ya ara min naira 3,000, kuma kuɗin yana tafiya da kuɗin ruwa ne. Yanzu kimanin kuɗin ya kai naira 43,000, kuma mun yi da shi in ban kawo kuɗin ba zai yanki tsokar jikina kilo 1. Na tambaye shi ɗan ɗaga min ƙafa zuwa wani lokacin wasu kuɗi za su zo, kuma yanzu kuɗin ne ba su zo ba. Shi abin da ya faru ya mai girma mai shari'a. Ikenna, ka ji abin da Ali Idi ya faɗa a kanka. Abin haka ne? Haka ne ya mai girma mai shari'a. Duk abin da ya faɗa haka ne, amma maganin daga mishi kafa ban yi da ba. Dalili shine na bashi sati 2 akan yayi na ni ba zan iya karawa ba, amma bai yi ba. Da haka ni yanzu mai girma mai shari'a abinda nake so kawai ya bani abinda nake bukata daga gare shi, bani wukan yanki inda nake so. Ya mai girma mai shari'a. Ali Idi, kun yi da shi zai yanki naman jikin ka ko? Kuma ko ina a jikin ka yadda ya yanka ko? Mun yi da shi. A je a kawo ka. Mai girma mai shari'a, ai gudun haka shi yasa na zo wajenka, saboda kai yanki wannan abun. Da a ce na kyale shi da tuni ya yanka tun a can gida kafin mu zo nan wajen. Shi yasa ni jikina kana gani ba wata tsoka ce ta girki ce da ni ba. Ya mai girma mai shari'a, wannan mutumin fa mahaukaci ne, ba hankali ya cika da wani. Yanka na kuka da shi za ka yi a jikin nasa. Za ka yanki kilo 1 ko? To yanzu za ka yanki kilo 1 yanka 1. Idan ya fi kilo 1, kotu za ta kulle ka. Idan ma bai kai kilo 1, kotu za ta kulle ka. Ami girma mai shari'a, gaba da yanki gashi sai an tattaro naman shi daga sun an hado shi daga nan an debo gaba daya sannan aka tattara, ba lalle ma aka yanki kilo 1. To ka san ba lalle ka yanki kilo 1 kuma ka ce za ka yanki shi kilo 1? Ya yi mai girma mai shari'a, na yi tunani a lokacin zai yi yanki ba na ba shi kuɗi ko ya fi haka, to kuma sai na gan shi yana nan inda yake. Mai shari'a yanki yanda kana yanka kotu za ta kulle ka. Ka yanka amma ka tabbatar kayan ko kilo 1 cif a yanka 1. Mai girma mai shari'a, inda yanka guda ba zai yi ba na hakura. A bisa abinda kotu ta yanke maka Ikenna, duba da wannan furici da Ikenna ya yi na cewar ya yafe, kotu ta yafe maka tuhumar da yake maka na wannan bashi
sannan shi kuma ikenna kotu ta yanke masa hukuncin zuwa gidan gajiyayyu tsawon sati 2 ya je ya huta tare da yan uwansa gajiyayyu. Wani gina mai shari'a ni ban gaji ba kuma ba ni da gajiyayyu a cikin wani gida wani shi gidan gajiyayyu. Wani gina mai shari'a na haƙura. Ta haka yana ganin kamar ma sai a bari mu tafi. Mai girma mai shari'a mu ta gaba ita ce ƙara Haruna Tanko ya kawo Tijjani Ammani akan bashi aron kuɗi da ya yi. Shi kuma Tijjani Ammani ya ce shi bai san wannan zance ba. Ya mai girma mai shari'a. Ina Haruna Tanko wanda yake karar abokin kasuwancinsa a Tijjani Ammani. Haruna Tanko, za ka yi kotu bayanin abin da yake tsakaninka da Tijjani Ammani. Allah gafarta malam, wannan bawan Allah da kake gani kwanakin baya abokina ne. Abokina sosai muna hulɗa ta kasuwanci da al'amura na duniya na yau da kullum. Bayan haka kuma abokina ne na gari don kamar za a iya ce mana ma maƙota. To kasan garin kwanakin baya abubuwa suka ɗan rikice suka rincaɓe masa. Muka zo muka haɗu ya gaya min matsalolinsa ɓangaren kasuwancinsa. Na ɗauki kuɗi kimanin naira 215,000 na danƙa masa a hannu. To ya mai gida mai shari'a yau an fi shekara 3. Kullum maganar da yake zuwa min daban, abin da ba a fi sati ɗaya zai bani ba. Yau daban, gobe daban, har da asuba na je gidan sa mai gida mai shari'a. To yanzu abin ne na ga yana nuna ma kamar ma bai ma san ma da wani zancen kuɗi ba gaba ɗaya. Shi sa na ga to gwara na kawo abin gaba wajen manya a san yadda za a yi a fi mun haƙƙina mai girma mai shari'a. Gashi nan. Tijjani Ammani. Allah shi gafarta malam. Ka ji abin da Haruna Tanko ya faɗa a kanka? Na ji abin da ya faɗa. Amma ƙarya yake. Wannan zance babu shi. Ban taɓa wata mu'amala mun yi bashi da shi ba. Muna dai mu'amala ta yau da gobe, mai kasuwanci, mai abin da ya kamata amma ba bashi tsakanina da shi. Ko kaya na siya ma baya yadda ya bani kayan sai na ɗauki kuɗi na bashi. Sannan zai ɗauko kaya ya bani. In kuɗi ne ma sai dai ni in biyo shi. Saboda sai na bashi kuɗin sannan zai bani kaya. Allah ya gafarta malam. Babu wani harkar bashi da ta Babu ita. Ko sau ɗaya. Kama da ita. Babu ita. Ko abin da ya kamata. Babu Haruna Tanko. Ya mai girma mai shari'a. Lokacin da aka yi wannan kulla bashin da kuka yi, suwa da wane ne a wajen? Gaskiya lokacin da aka kulle wannan bashi ya mai girma mai shari'a inda ya ragon azanci kenan. Da na san wannan bawan Allah haka yake. Da sai ana ranar Juma'a an tara jama'a tukuna. Ya mai girma mai shari'a. Iya sani na, iyakacin sani na san da muka abin nan daga ni sai shi. Sai kuma Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu dan ni shi kadai ne shi. Babu wani abu da zaka iya tunawa a wajen? To, a wajen. Gaskiya da wani babban abu da zan iya cewa zan iya tunawa. Ba zai wuce wata bishiya ba dai da muke zaune a lokacin muna dan taɗi muna dan shan inuwa ita kadai ce dai wani gagarumin abu a wajen da zan iya saboda can baya da gari ne. Ita ce abin da zan iya tunowa a wajen karkashin bishiyar nan anan muka wannan abin na ɗauki kuɗi na danka masa a hannun sai da wani shari'a. Amma ka ji yanzu da abin da yanzu. Tijjani Ammani. Allah ya gafarta ba. Akwai wata bishiya wacce kuka yi wannan cinikin kamar yadda Haruna Tanko ya faɗa? Babu fa wata bishiya fa da muka yi wata magana a gaban ta da shi. Abokina ne, bishiya da dama da muka zauna da shi. Mun zauna mun ci rogo mun ci a duk a gaban bishiya. Amma ya ce yi kuɗi. Ni shi dai da ya santa sai ya je ya kirawo ta tunda akwai ta sai ya je ya kirawo ta. Ya mai girma mai shari'a. Wannan bishiya yanzu tana nan. A bishiya tana nan mana. Ya mai girma mai shari'a bishiya in ba cire ta aka ba ko mu garin nan namu. Za ka iya towa da bishiyar? Me ita me kace? Za ka iya towa da bishiyar? Haruna Tanko za ka je ka towa da kotu wannan bishiya? Ai mai shari'a bishiya fa aka ce ba wai ko mutum dan adam ne kuma bishiya ko wata mata ko kwarai da gaske wannan bishiyar dai da kuka yi wannan kulla bashin a wajen za ka je ka towa da ita. Ya ne ya za sassako ta kake so na yi gaba to ko wannan bi Zuwa za ka yi muna sassako bishiya. Zuwa za ka yi kirawo ta kace ta. Ita Bishiyar.
ka je ka ce ji na alƙalin wannan kotu bishiyar ta zo ku je tare da shi. Jana mani. Karama kallau. Yanzu kwa kana ganin kamar an je wajen bishiyar nan sun karasa kuwa? Karama kallau. Ai da yake gurin ne akwai dan nisa can haka ne. Ai yanzu bai ci a ce sun kusa su karasa zuwa ba. Akwai bishiyar kenan. A karama kallau babu wannan bishiya. Ka ce da wannan nisa kenan da akwai bishiyar kenan. Ai da yake akwai bishiyu da haka can muna zama mu uldodi mu ci rogo. Har ruwa da anan muke sha da sallah da komai da anan muke yi da shi karama kan Allah ya gafarta malam. Jana mani. Wannan bashin da ake tumaka idan ka yi wa kotu bayani cikin sauƙi ka amsa laifinka kotu za ta sauƙaƙa maka, amma idan ka bari aka zo min da wannan bishiya baka san shirin da ne ba, kotu za ta yanke maka tsawon shekara 25 a gidan gajiyayyu tare da aiki mai tsanani. Don haka ka sauƙaƙa ka zo kai bayani, in ka ci kuɗin nan ka fito ka yi kotu za ta sauƙaƙa maka ka fito kai bayani. Da yake aka rama kallahu abin ne to ba sai sun ƙara so ba ai ba ma sai sun zo ba aka rama kallahu ba sai sun zo ba aka rama kallahu abubuwa ne suka wannan kotu tambayar da maka baka ba shi ba ka ci masa kuɗi wannan suka wannan kuɗi wannan ina ofisa kallahu ofisa mu zo nan musa ka ci masa kuɗi na ci kuɗi aka rama na ci kuɗi na karɓe su aka rama kallahu na karɓe su. Mai girma mai shari'ar da za mu saurara yanzu ita ce wanda Malam Abba limamin lokon gasara ya kawo ƙaran Mu'azu Shehu akan ya gaura masa mari bayan sun idar da sallar isha. Ya mai girma mai shari'a. Ina Malam Abba wanda yake ƙarar Mu'azu Shehu, kotu tana so su fito gabanta. Malam Abba menene da awaka na kawo Mu'azu Shehu ƙara? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد mai girma mai shari'a wannan mutumin mai rangwamen hankali Mu'azu Shehu ni ne limamin sa Malam Abba na lungun gasara. Na kawo ƙarar Malam Mu'azu ne kan muna idar da sallah ba biya na suke yi ba saboda Allah nake yi musu sallah na ɓata lokaci na ne musu sallah ana idarwa ya wanke ni da mari kuma abin haushi ɗan lungun gasara kaf suka yi ca a kaina suka goya mishi baya suka muka toko. Na zo ne a fidda min haƙina. Ina Malam Mu'azu? Akar makallahu. Ba kai ne na bada belin ka jejiyar nan ba? Wallahi ni ne akar makallahu. Aikin Allah ne. Ka samu lafiya kuwa? Me kyau akar makallahu. Yau aikin Allah na zo. Ka fito daga cikin jama'a. Yau aikin Allah na zo akar makallahu. To me kai kamar Malam Abba? Yawwa. Wannan bawan Allah da kake ji da gani. Ni yake ce mai taɓin hankali wata kila kuma shine mai taɓin hankali. Dalili ko akar makallahu. Na fito gidana karfe 7:05. Na isa lokon gasara karfe 7:08. Aka tada sallah karfe 7:10 cif. Muka tada sallah akar makallahu yake. Ya dinga yi. Ta ita kare sallar na akar makallahu. Yayi sujjada kabari, yayi ba'adi. Yayi tadawwi. Yayi kai babu abin da bai bade duk inda ake sujuda a Qur'ani akar makallahu sai da mutumin nan yi. Akwai wani dattijo nan makocin gida na kan kallawo karshe yanke jike ya fadi wai sai da muka zo ta hiyar karshe karfe 10:42 abinda ifi kona min rai
duk muka gama wannan akar muka Allah wai ana idan da sallar nan mutumin nan ya juyo ikan da tsabagen idan wai ba ma shi da alola إن الله كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالكم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين استنكفوا واستكبروا السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم السلام عليكم الحمد لله da ya gaci ana ta yaji Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi dan Allah ina neman afuwa zan je na sake yin alwala na zo mu sake yin sallah ni wannan abin da ya mana a karin kallawa shine dalilin da yasa na wanke shi da mai kai malam abba me ya jawo ka ja sallah mai tsawo ka awa 3 tun karfe 7 har 11 saura 10:42 rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd duk ba wannan aka ya mai shari'a cewa aka ka fito ka mai girma mai shari'a mutane ne yanzu zuciyarsu wata iriya ce za su shafe awa 1 awa 2 suna kallon fim suna kallon bal amma a tsaya a gaban ubangiji sai a bashi minti 10 minti 5 sallah babu kushu'i cikakken kurciya na ce akai sallan nan na fara tilawa ka san suratul nisa'i nai tayi ba gurin tsayawa nai tayi nayi fa nayi tuni ina tunanin lahira ban san lokaci ma ya wuce ba amma wai sun gagara jurewa akai inda za a kai a yi sallama a yi kata a idan da sallan nan suka yi ta tsaki mutanen nan na yi sujuda sai na ji na matsa da bayan gida ina ɗagowa sai na fara karatun tayya sai tsaki mutanen nan suke mun sai na manta ban yi salati ba maka idan na yi rafkanuwa na yi sujuda ba'adi wai ina yin sallama jama'a sai na tuno da cewa ban yi alwala ba saboda kan na ha'ince su sai na juyo sai na gaya musu ko da mai imanin da zai iya sake sallah to ai anan gwara ka ha'ince mu gwara ka shiru abinda mutanen Allah suke yi gwara ka ha'ince mu ayi sallah raka'a awa 3 masu karfin imani sai su wuce karfe 12 ɗaya kamata mu yi da sallar isha masu ƙarfin imani su wuce su ta sallar su zuwa gari ya waye amma ranka ya daɗe abu na farko mala abba abin da kai na jan mutane sallah mai tsawo gaskiya wannan kuskure saboda masu bin ka sallar nan akwai tsofaffi akwai ƙananan yara akwai masu uzuri akwai kuma mata da suke bin ka sallah a cikin gida don haka in sallah kake so ka tsawaita ya kamata a ce ka tafi gida kai kadai bayan sallar isha tun farkon dare kai ta tayi ba mai hana ka wannan har gari ya waye sannan abu na biyu yan lungu ga saraku ya ƙuri duk wanda ya sallah ya bi mala abba sallar nan ba shi da sallah don haka mala abba ka je da kai da su ma'azu ku sake yin sallah gwara a samar na'ibin zamanin bako a samar na'ibin zamanin sai abu na uku wannan mari da mala abba ma'azu ya maka ya mari banza saboda abin da kai musu ai duka ma ya kamata su yi maka